ashe dama haihuwa ita kyautar Allah ce. Da kai in ya baka lalle kayo dace. Yar gidan Ado Gwanja Asiya, yar gidan Oga Gwanja yarinya ta girma ta taso gidan girma. Lalle Asiya diya gun mana ya ce gaba ɗargewa. Asiya diya gun Ado Gwanja gaba ɗargewa. Ta kwara ce kun Balaraba Ganduje kun ji mamana. Ai dole abbar Gwanja a gare ki ne wakina. In zubo miki baiti kuma in yi kiɗa da jitana. Ka tambarin ki mamana. Ayya Balaraba Ganduje aha mai goye marayu. An san ki da dauje gun taimakon gajiyu. Ta Ado Gwanja Ado Gwanja aha ashe horiba ra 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 sai da kai hai tun da kin girma to Hasiya ki ɗau turbar makaranta. Kin ji yar bewa ilimin zamani na addini ki karanta. Bibiyar mama da abba kin ji Hasiya to ki rike ta. Karki yo kyara domin ki samu soyayya ta kota. An yi biki wurin tarbiyya ga kyawun halayya. Yar kyakkyawar yarinya a tun kina karama kin fara kwaikwayar halayen manya. Tun kina karama kin fara bibiyar kyawun halayya irin ta mamanki. Me mana komai na ta biki adawa na ta zancen ki. Asi ki gode wa rabba yar baba. Abba Ofa Top TV. Ferex on the beat. Antina me mana gode wa rabbi shine miki komai wa rabbi shine. Sarki mai kyauta in ka gode sai maka mai in ka gode. Samu Ado Gwanja shi nan Oga Jami. An sa shi rawaina can gaba sarma